Hello guys, barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan sabon bidiyon. A yau na zo ne in nuna muku yadda za ka samu aron kuɗi ba tare da ka biya kuɗin ruwa ba daga Federal Government. Kafin mu je cikin bidiyon, ina roƙonka da ka danna min subscribe, ka min liking a bidiyon nan, ka tura masu ma sauran 'yan uwa su amfana. Na gode. Za ka shiga browser ka kamar haka. Ni na shiga Chrome tawa. Gashi nan tana ƙoƙarin buɗewa. An jira ta nan tana kaɗan. Yawwa, sai ka zo search bar ɗinka kamar haka. Gashi nan. In ka zo search bar, yawwa, to ni da yake na yi amfani da shi ma ɗan sosai. Gashi nan ya fito min Credit Corp. Gashi nan. Amma kai zan sama link ɗin wannan site ɗin a ƙasan bidiyon nan. Sai ka taɓa ka je ka ɗauka. Gashi nan, yawwa, ya buɗe. Gashi nan wannan na farkon shi za ka shiga kamar haka. Gashi nan mu ma mun shiga. Ɗan jira shi kaɗan zai buɗe. Da yake site ɗin mutane an ɗan fara mai yawa, zai ɗan yi loading. Amma fa ba wai yanzu ne ya zo ba. Mu dai yanzu ne muka ankara da shi. Mutanenmu kwata-kwata ba su ankara da wannan abin da wuri ba. Amma an daɗe 'yan kudu suna ta amfana da shi. Yau gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. Yawwa, yana buɗe ma kamar haka. To gashi nan wannan na farko, access your credit, shi za ka shiga. Gashi nan mun danna zai shiga. Da yake abin yana da ɗan nauyi ne, shi yasa yake ɗan haka. Amma yanzu nan zai shiga. Mun jira kaɗan. Yawwa, in ya buɗe zai zo ma haka. Sai ka ja zuwa ƙasa. Gashi nan inda aka sa get start ɗin nan sai ka shiga kamar haka. Gashi nan. Gashi nan ya buɗe mana. To gashi nan akwai individual, akwai financial institution, akwai kuma window or manufacturers. Na farko ɗin nan shine wanda za ka iya cikewa cikin sauƙi gaskiya. Na biyu kuma irin kamar masu hada-hadan kuɗi ko banki ko dai wasu dai masana'anta fannin kuɗi amma. To nan kuma shi kanshi kamfani, irin kana so ka building ɗin kamfanin ka, gashi nan dai amma su sai kana da irin su CAC wasu takardu da za a nema. Sai nan individual ɗin nan za mu cike. A shawarce kai ma yana baka shawaran shi za ka cike. Yawwa, bari mu shiga. Gashi nan mun shiga. Yawwa, ya buɗe mana. Ya buɗe ma haka zai kawo ma ga first name, sunanka, ga middle name masu amfani da suna uku, number waya, nan gender, ka ga mace ko namiji ma duk tana da daman cikewa. Gashi nan. In ka gama cikewa sai ka danna proceed. Zai kawo ka nan. Step na biyu kenan ba. Yawwa. Step na biyu shine gashi nan za su tambaye ka menene kake so ka yi da kuɗin mai amfani a gurinka. Kamar nawa. Gashi nan dai tambayoyi za su yi ta ma. Ka kun ga nan babban abin da ake so, iya nin number ka kaɗai ya isa. Iya nin number ka ake so. Sai nan mataki na uku in ka shigo, shi ma dai a ina kake zaune, wasu tambayoyi ne da ya shafe ka da kuma bayanan bankin ka da za ka sa wanda za a zambaɗa ma kuɗaɗen ka. Sai nan na kusa da ƙarshe shine ka yarda da sharuɗɗa da abubuwan da suka sa, to shi kenan. Sai wannan step na biyar shine shi kuma za a ɗau hoton fuskar ka ne a tura. Amma wannan bai zama abin da ya zama dole ba ne. Ba abin da ya zama dole ba ne kawai. To kada a manta a danna min subscribe, a min liking, a tura masu ma 'yan uwa su amfana don wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci. Da mai tambaya zai iya ajiye mun a comment section, ko mai son wani ƙarin bayani ko kana da abin da ya shige ma duhu kana so a ma bayani a kan shi. Na gode da bani lokacin ku.